kakar misaltuwar kullum kulliya. Kai salatan da ka so mai tun kafin kai za ka yi abun makarin duka tsautsayi sanya hali wa sahabu masu wanke mini zuciya. Dan gidan Muhammad Baharin Nada Saka alama bala lafiya ya tunan gairul abiya shan kuke haskaka duniya Ahmadin yarwa suke ginin lahira kan duniya izin wula ya fito hati shehu mai muri dai ƴaƴan fati a ɗalibai har yankan titi wena koyar da su ilmai a guda ɗaya a karamar kalki fitoyi ne ta su zama da amadu ne kuruzul kamar bayarwa ne jami'un nas alfardi bin zara sharifiya
wala mu fito yake mana kariya. Sarkin duka kai namu ne, da an gan mu kai babanmu ne, a koyan mu kai farkonmu ne, ƙarshen mu yana kunkutu ya har zama kabariya. Mai sarauta ke son zigi, mai san ruwa ya doshi kogi, ƙasa take sanya ciki kogi. In kana son burge ni to ka tarbe ni da taliya. Ni a nan wurin zan sallama, da inda na zo nan zan koma, aikin fitowa tuni ban zama. Assalamu ala duniyar duniyoyin duniya. Allah ka yi salati mai fiffike, ita ga Fatima da Ali ya fake. Alhassan Husaini su masu rike, wa Zainab Musin Ummul Kulsum kulliya. Da shawun yi mure masa da shi, mai san hakuri ke dasa shi, da kirawa kuma da toshi, da masu gidan kamshi mazajen da suka cika duniya. Allah la ilaha illallahumma, Muhammad Rasulallahumma. Allah la ilaha na Fatima, Muhammad Ahmad Ramadan bawan ki sharifiya.